Assalamu alaikum in uwa barkanmu da sake kasancewa a wannan lokacin. Yau zan nuna muku yadda zaka je ka tsayar daga zaran idan ka shiga Facebook bidiyo za su dinga maka play. Idan ka bude Facebook ɗinka haka kana shiga wajen bidiyo za ku gashi nan daga zaran ka shiga bidiyo kafin ka danna ko ina zaka ga yana maka play. So idan har kana so ga tsayar yanda za su daina maka playing kenan har sai ka taɓa play sai ka taɓa wajen wancan yanka guda uku a Facebook ɗinka sai ka zo kan setting. In ya shiga da kai wajen setting daga nan ƙasa ga wajen media sai ka taɓa. Daga nan ƙasa za ku ga gashi na auto play sai ka maida shi never na ukun nan kenan sai ka taɓa back. Idan ka taɓa back ya riga da ya yi saving da kansa sai ka koma kan Facebook ɗinka za ku gashi nan yanzu dole har sai na yi play kafin ya buɗe mu. Kafin haka kuma kun gani na shigowa Facebook ɗina kawai bidiyon ya fara play ba tare da na taɓa shi ba, amma yanzu har sai na taɓa wajen play ɗin nan kafin sannan bidiyon ya fara play. So da fatan kun ƙaru da wannan bidiyon, kar ku manta da like da subscribing, sannan za ku iya ajiye min comment na wani abin da kuke so koya idan ba ku sani ba, Facebook ko WhatsApp ko kuma abin da ya danganci wayar ku na Android.